الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan wata mai albarka da wannan rana mai albarka da wannan lokaci mai albarka tare da kuma mutane masu albarka. Saboda haka ina miƙa mana gaisuwa irin na addinin musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi mai gabatarwa dan uwa ya kira ni akan na zo na yi jawabi na godiya saboda al'umma masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa'anda suka taru a nan, to wajibi ne mu nuna farin cikinmu da nuna godiyar mu a gare su. Na farko duk abin da zan faɗa ya gabata a wajen shugabanmu ko ma'aikunmu, ma'ana mai martaba dagacin wannan gari Alhaji Salihu Dan Buram ya yi maraba da baki. Ne kuma abin da zan yi godiya zan yi ga mahalarta wannan taro mai albarka. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyakun bayfahu. Duk wanda yayi imani da Allah da ranar kiyama, ma'ana ya girmama bakonsa. To abin da yasa na faɗa haka, a nan wajen muna tare da manyan baki. Na farko akwai bakon da ya halarce mu a nan, ma'ana Sharif Ahmad Jalaluddin, wanda ya zo daga Chadi. Ina masa barka da zuwa da fatan alheri. Bayan haka akwai ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin jihar Adamawa baki ɗaya, ma'ana Honorable Shu'aibu Babas, wanda yake wakiltan ma'ana Kukora Local Government. Ya yi tattaki da tawagarsa, shi ne yake zaune a kan kujerar da na tashi. Muna masa addu'a da fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Bayan haka khalifanmu ma'ana shehinmu Shehu Tijjani Shehu Ahmad Bolari, duk da gidansa ne, muna masa barka da zuwa. Shehinmu Arama Shehu Malam Muntaka Bauchi, muna masa barka da zuwa. Shehu Kabiru Kwadan, shehinmu muna masa barka da zuwa. Shehu Malam Salisu Imam Gombe, muna masa barka da zuwa. Khalifan Shehu Hassan Dan Gambo rahmatullahi da alaihi, muna masa barka da zuwa. Manyan 'yan siyasa da suka halarci wannan waje kamar Honorable Alhaji Inuwa Garba, ina masa addu'a da fatan alheri, wanda tare suka taso da Sharif suka halarci wannan waje. Allah saka masa. A nan akwai Honorable Alhaji Adamu da shi ya halarci wannan waje, kuma ya yi gudunmawa mai ƙarfi a wannan mawudin. Allah saka masa da alheri. Kakakin majalisa na jihar Gombe Honorable Sadiq Ibrahim Kurba yana Abuja, ya kira ni amma ya turo wakilansa
kuma ya zo da gudunmawarsa, Allah saka masa da alheri. Bana rabu Shu'aibu Adamu dan majalisar mu na kwanan gabar dan garin nan ya turo da gudunmawarsa da wakilcinsa saboda suna da taro a Abuja. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Bayan haka akwai ma'ana Ciro Mankuna Ka'e wanda shi ne yake wakiltar ma'ana tashar Gwambalani yanzu ya turo gudunmawarsa, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Akwai Alhaji Awwalu Feldu ma'ana Bajoga ya turo gudunmawarsa a wannan taro, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Bayan haka akwai Muhammad Magaji Tado, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Ma'ana akwai Dr. Ahmad Gana, shi ma ya turo sakonsa, Allah ya saka masa da alheri. Kwana rufin Shehu Durbi, shi ma da ya halarce mu a wannan waje ya turo sakonsa da gudunmawarsa kuma ya zo da kansa, Allah ya saka masa da alheri. Kuma shi babban jagoranmu dagacin wannan gari, ma'ana kuma magajin malam na mai martaba sarkin Gombe, Allah ya saka masa da alheri. Da wakilin ajiyan Gombe, babban hakimin Kuna Ka'e da ya halarci wannan waje, Allah ya saka masa da alheri. Da ɗan buran Gwana da ya halarci wannan waje, Allah ya saka masa da alheri. Mai girma hakimin Kwadan, mai girma hakimin Lugo, mai girma hakimin Jurara, dagacin wajen Jurara, dagacin Kuntaro, dagacin Jangargari, dagacin Barambu, dagacin Rubado da sauransu da suka halarci wannan waje, duka ina musu addu'a da fatan alheri, Allah ya saka musu alheri. Akwai Sheikh Ibrahim Sufi da ya halarci wannan waje da Kajos, shi ma Allah ya saka masa alheri. Sharifu Yahaya wanda an sai shi a wannan waje ma'arufi ne da Kajos da ya halarci wannan waje Albaiti, muna fatan alheri a gare ku, Allah ya saka da alheri. Sharif da ya zo da Katsina, muna masa addu'a da fatan alheri, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Yaya gama Bajoga, shi ma muna masa addu'a da fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Shaggwani Musa Ma'azu, shugaban ƙungiyar Aramomi na jihar Gombe, Allah ya saka masa da alheri, muna tare da shi a wannan wajen, ma'ana shi ma ya zo wannan waje, Allah ya saka masa da alheri. Ma'ana da honorable ma'ana shugaban Bezda ne ko me harkar karatun nan na jiha, shi ma ya turo wakilcinsa da sako, duk da za a ji sakonsa a wajen wanda ya turo, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Ahmadu ne diwani da ya gabata yanzu, Allah ya saka masa da alheri. Shehu mu Shehu Malam Muhammadu da ya karanta mana daniya, Allah ya saka masa da alheri. Babban limamin mu na Juma'a na wannan gari, shi ma muna masa addu'a da fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Jibrin Kamaru, muna masa addu'a, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Ma'ana sai Shehu Malam Abba da ya zo daga Huntuwa, Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Jabir Manumfaci, Allah ya saka masa da alheri. Ma'ana ga dai manyan 'yan kasuwanmu da manyan ma'aikatan gwamnati da manyan 'yan siyasa da manyan sarakuna da manyan shehunai da manyan mukaddamai, muna nan tare da su a nan. Akwai Alhaji Salisu Nono, ma'ana ne 'yan makaranta ya halarci wannan waje. Alhaji Sagiru Nono ya halarci wannan waje. Ma'ana sarkin gabar Nono ya halarci wannan waje. Shehu Malam Haruna Tunga daɗin ko ya halarci wannan waje. Dukansu ina musu fatan alheri. Bayan haka kuma jama'u daban-daban wanda su da suka zo ma sun gaya mun cewa kar in kira sunansu a wajen taro, su ba sai an kira sunansu ba, saboda haka su Allah ya san su, na san su, su ma Allah saka musu da alheri. Ma'ana Alhaji Usman mai jama'a wanda rekto ne mai kula da makaranta ta tarayya, ma'ana ta Damaturu, muna masa addu'a, muna sa shi a cikin addu'o'inmu koyaushe zahiri da batini, saboda imaninsa da gudunmawarsa da yake bayarwa ga al'umma jihar Gombe da Kwami ko Gombe ta Arewa da Kwami da Daba. Shi ma Alhaji Usman Kallau mai jama'a ina masa addu'a, Allah ya ciyar da shi gaba, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya darajanta shi, Allah ya fifita shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya da mahasara baki ɗaya. Akwai Shehu Abubakar, ma'ana Shehu Abubakar Ribado, abokina amini na ya halarci wannan waje, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Bayan haka a cikin tawagogi da suke nan, ma'ana akwai irin su Malam Ibrahim Mu'azzam
su yi alama malam murtala da kuma yarima da ya zo daga ƙasar daraza wanda jika ne na gidan sarkin bauchi shi ma ina masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Mutanen Gombe da akwai shehu rijalu shehu wanda batukur da ya buɗe mana wannan taro da addu'a Allah ya saka masa da alheri. Dan buran ɗan Gombe Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Babe da ɗan iya Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Ajiya Badore Bajo ga ajiyar kuna kai shi ma muna tare da shi a wannan waje Allah ya saka masa da alheri. Yan uwa duka dai an san na yi ƙoƙari bisa kira ɗin da kuma mu yi amfani da lokaci ɗin ma'ana a yi uzuri a duba lokacin daren ya mana kaɗan a maulidi dare ɗaya ya yi kaɗan a maulidi manzon Allah ya saboda haka mutanen Gombe mutanen Bauchi mutanen Adamawa mutanen Misau mutanen Kwankiyar akwai wani kansila da ya zo ma'ana daga Yobe muka gaisa da shi ce mun shi honorable kansila ne to muna masa addu'a inda zai daɗe a duniya wata ran zai zo wajen nan yana matsayin dan majalisar jiha muna masa addu'a Allah zai zura shi a kan wannan mutanen Damaturu mutanen Kwaya mutanen Kuri mutanen Balanga duka dai sassan ƙasar nan Allah ya kawo ko ina wakilcin sun halarci wannan waje to saboda haka muna addu'a na farko shine girma gwamnan jihar Gombe muna masa addu'a Allah ya dafa masa a cikin jagorancinsa mai martaba sarkin Gombe Alhaji Garba Shehu Abubakar na uku muna masa addu'a Allah ya dafa masa musamman commissioner of police na jihar Gombe gudunmawar da ya bamu a zaman da muka yi da shi akan wannan taro na tsaro Allah ya saka masa da alheri. Delta SS muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Commander Civil Defense Allah ya saka masa da alheri. Area Command muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. DPO na Kwamu Local Government muna masa addu'a Allah ya saka masa Allah ya taimake shi da jama'unsa ma'ana baki daya. Akwai Alhaji Garba Jurara wanda shi ma ya turo gudunmawarsa wannan Garba Jurara shi ma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Akwai ma'aikatu da yawa da 'yan kasuwoyi da yawa da ƙungiyoyi na addini da yawa da suka kawo gudunmawa a wannan taro duka ina musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. A takaice gaba daya da shehunan da mukaddaman da limaman da aramomin da sarakunan da zakiran da masu kuɗi da 'yan kasuwan da maza da mata da manya da ƙanana da 'yan agaji ma'ana jama'atun nasarar islam manazzamatul fitiyanul islam ana da dukkan ƙungiyoyin nan masu ba da gudunmawa da wanda muka sani da wanda bamu sani ba ina neman afuwar ku ga baki ɗaya ku yafe min bisa takasiri na wajen masaukanku bisa takasiri na wajen sauraron al'amuranku bisa takasiri na wajen kula da ku duka ina roƙon a yafe mini yadda muka zauna nan lafiya Allah ya sa mu tashi lafiya wannan nayi wa dukkan al'ummar da suka halarci wannan waje godiya kowa Allah ya san shi yadda muka taru a nan muna son Allah ya mana shaida kuma ya tabbatar da mu ya tara mu gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to saboda haka zan takaita a nan za a ɗora cin gaba da karatun maulidi amma kira na kafin tsaya 'yan uwa su yi haƙuri in aka zo da maulidi nutsuwa ake so a tara hankali a zauna kowa da kowa ma'ana ya zauna saboda a samu nutsuwa domin karantar da abin da ake so a karantar a wajen mutane kuma domin su fahimci abin da ake so su fahimta a wajen to saboda haka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين